sallallahu alaika ya azimul azam, sallallahu alaika ya hijabul azam, sallallahu alaika ya nabiyul azam, sallallahu alaika ya nurul mudassam, sallallahu alaika wat-taslimu tajil arusi, sallallahu alaika wat-taslimu ya makasusi, sallallahu alaika wat-taslimu na gaban kiyasi, sallallahu alaika wat-taslimu ya safwatullah, sallallahu alaika wat-taslimu ya sabghatullah, sallallahu alaika wat-taslimu ya rahmatullah, sallallahu alaika wat-taslimu ya munamina, sallallahu alaika wat-taslimu ya shugabana, sallallahu alaika wat-taslimu abun nufina, sallallahu wat-taslimu alaika khairul ibadi, sallallahu alaika wat-taslimu ainul wujudi, sallallahu alaika wat-taslimu ya mahamudi. Yarda da ni ka yarda da aiki na ba dan halina ba. Shairan Fera TV. Rasulul bala'i wa annabi tanadin zuciyata, burin rayuwata bai wuce mutum na yabo ba. Rasulul mala'i wa annabi tanadin zuciyata, burin rayuwata bai wuce ummati ina yabo ba. Sanin sirrin da yake cikin zuciyata, Allah kai ka sa mata san Mahudiya mamaye ta. Ka san ba zan iya ba iyani da kanka kar in wahalta, burin zuciyata cika min da fata, wanda na kudirta badan na zamo mai yabo ba. Burin rayuwata bai wuce ummati ina yabo ba. Sallu alaika wat-taslimu alaika khairul bariya, gagara kwaikwayo kura zancen mai sabi da aya, alai da ashabu da su muka dangane babu ƙarya, mun ba da kai da kaya ga 'ya'yan aliya. Hassan wal Husaini kuyi mana sutura ba kaɗan ba. Aminci ga ƙofar Allah mai sada rai da tsira, aminci ga taskar Allah wacce ba ta da tsara, aminci gare ki karima fauka kula babu shaura, aminci ga tsira mabiya nazara, kima na dangi sarki baba abin da ba naki ne ba. Rasulul mala'i ma annabi tanadin zuciyata, burin rayuwata bai wuce ummati ina yabo ba. Kai ne zama da tashi shehu tijjani ka tumululaya, alkaulahi a ba isa ka cikin ka ba juya baya, ya shehu tafiya a cikin ka gaban take ba da baya, har azumi ya ɓuya sharu bashirun laya, sharu mai faira gaya hanya wacce bata karkace ba. Burin rayuwata bai wuce ummati ina yabo ba. Rikici gamji mai tasirifin duniya har kiyama, duk
girma ko abdu ka kai ɗai ne abdul ilahi wanga girma ina ma ka ce zo maka hidima ta shara da wanki zan yi farin ciki ba kaɗan ba yawanka ne ya ɓoye girmanka zahiri da ɓuya sa tafakkuri kashe su bi can a ɗaki da kaya ya kwana ya wuni kan tarbi ya wuce sanin tukunya shine zama ɓuya duk don ya samu hanya ya manta da minka ilaika da ba zai yunkura ba rasulul malayi annabi tanadin zuciyata gudun rayuwata bai wace ummati ina yabo ba rasulul malayi buwayya zan yi ne da wanga hali babu ta zama baba akwai kuma ta zame mun makulli sai tsaya ina ta tunanin baɗini na da fili ya ainihin jamali dubu ni dan imama ali idan ka bar na annabu ban san inda zan sa gaba ba gudun rayuwata bai wace ummati ina yabo ba iso da ke ganin ina yi ma yabo ya zimi sai na ɗauki kalami zan zana sai ji babu komai nai sai in kasa nai sabuwa zuciya da fami wayo ya zimi ka dubu wanga majinuni ni rayuwa da kai nai buri ban yi sabo da wani ba gani mafi karanta a talikai ban zamo daban ba duk da dai abinda nake ji ba zan iya bayyana ba cikin dare da rana ban da muradin da ba kai ba ka daure ka duba ba zan iya rabo da kai ba tunda kana gani ni na san ba zan yi kwanan zuru ba rasulul malayi annabi tanadin zuciyata gudun rayuwata bai wace ummati ina yabo ba kai ne ka ce abinda kake so ba za ka rarrabe da shi ba kalmar ga ta yi nauyi ban ji kamar zana haukace ba ga zuciyar ta soyayya ruhin bai isa ya je ba gani bai gani ba sannan ji ma bai jiyo ba yi taimako gare na halitta ba ta yi mun uzuri ba gudun rayuwata bai wace ummati ina yabo ba da shiruwa ce na yi girman kai ban ga abin faɗa ba na yi magana ban da nutsuwa wanne ba wanne ba na kasa gane kaina daidai ban isan bayyana ba shiru bai mun ba magana bata mun ba daidai tana gare ka kai mun ban zaɓi ko'ina ba idan ana yabanka a ruhina nakan ji wani sanyi sai in ji duk jikina ya sauya zuwa wani yanayi sai in ji ni da kai ba nisa hijabin ne da nauyi annabi kai mini wani ɗai da zai kai nugun masoyi tsoro na guda ɗaya har yau ba mu yi zance da kai ba rasulul malayi annabi tanadin zuciyata gudun rayuwata bai wace ummati ina yabo ba ya ubangiji kai mun shaida ina san habibi ya ubangiji kai mun shaida ina san habibi soyayyar daban ta baiwa wani shi ba rai da kalbi duk sharadin shi na bi
shine garan madubi. Inda na so masoyin Allah ba zan tabarbare ba. Burin rayuwa ta bai wuce ummati ina yabo ba. Wallahi annaba a raina ban yi maka kishiya ba. Bani da lokacin da na ware ba salati ga kai ba. Na kan zana baitoci a gare ka ban kai inyo ba. Ka daure ka duba ba zan iya rabo da kai ba. Ka zo in ji ka dab kusa da ni a rai ba maka kishiya ba. Kasidin da na yi maka yaushe za na zo in biya ma. Daga nan ka ce shirya mu ce hakan zai fi dama. Je gare ka in zauna daga nan in huta da nema. Ai mini dan azima zama da kai shi na nema. Karka bari ritalis mun nisa rauni na ka duba. Rasulul malayi annabi tanadin zuciyata. Burin rayuwata bai wuce ummati ina yabo ba. Kai da libadiya makasudin tare taro kiyama. Yarda da ni ka bar na alaka dan isar madaniya. Ka ci da ni ta gozo masiru kar ka zauna a baya. Ai mun guriya tsakiya daga buhu sai tukunya. Halinan an ka duba ni na san ba zan tsallake ba annabi. Rasulul malayi annabi tanadin zuciyata. Burin rayuwata bai wuce mutum na yabo ba. Burin rayuwata bai wuce ummati ina yabo ba.